gyara shi. Ba za ki zama mumina ba har sai kin so ƴar uwarki abin da ki so a kanki. Kina son ƴarki ta auru, kina son ƴarki ta samu jin daɗi, kina son ba kya son ƴar makociya ko kishiya. Danna subscribe sannan ku danna kararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Rimi Online TV. Gyaran aure, gyaran kasuwanci, gyaran masu mulki, wannan ka dauki akan wannan Allah zai hore maka hanya zuwa aljanna. Muna ji ana fara aljanna nan kaman wasa. Aljanna ba ta yiwuwa sai da aiki, kuma bayan da aikin sai da izinin Ubangiji. Dan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba mai shiga aljanna illa bi rahmatillah. Aka ce wala anta ya rasulullah, yace wala ana. Aka ce har kai ya manzo Allah ce hanni ba mai shiga aljanna Allah sai da rahama Allah. To amma kar mu manta kan mu daina aiki bil ma'rufa ko mu aikata, kuma kada idan mu dinga hawa kan zargin mutane da kallon su wane mucuci ne, wane ne, wane ɗan handama ne, muke yayi kanmu. Fa da yaqul khair aw yasmut, mu faɗi alkhairi ko mai shiru, kuma zannu bi mu'minin khair, mu zace wa mu'mini alkhairi. In muka yi haka za mu samu kyakkyawar rayuwa. Sai ma ƴan uwana mata a gidan aure, kishiya wata alaka ce, wani abuwa mu gyara shi. Ba za ki zama mumina ba har sai kin so ƴar uwarki abin da ki so a kanki. Kina son ƴarki ta auru, kina son ƴarki ta samu jin daɗi, kina son ba kya son ƴar makociya ko kishiya. Wani irin imani ne? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li haqqi ma yuhibbu nafsi. Sadaqar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imanin ɗayan ba zai cika ba har sai mun so ƴan uwan abin da muke so kanmu. In muka yi haka za mu samu kyakkyawar rayuwa, za mu samu albarka. Kusan ƙarshen ƙarshe saboda akwai abu da yawa a gaba. Ina so in gaya mana ƴan uwa, wannan haɗuwa da muka yi Allah ne kaɗai shine cikon mu. Shi san me yake zukatan mu, yake niyoyin mu. Mu kudurce niyyar alkhairi, mu yi addu'a ta alkhairi, mu yi kasan fatan alkhairi, mu dinga kuma alkhairi, kuma mu daina tsoro. Ba a san mumini da tsoro bai, la tsoro na Allah. Ka zama jarumi, ku zama jajirtattu, ku dage. Har abada abubuwan nan zan iya, ba wuya zan samu. Shine ni tabbar da dauka alaina, kuma duk wanda dauke wannan zan iya abu, ba wuya zan samu. Kun haka ku makaranta Qur'ani, ku za ku zama hafizai, daga hafizai ku zama da ku tafsirin Al-Qur'anil Karim. Ku rike shi daga yau, ɗabi'a ka ta canja. Daga yau ɗabi'a ka ta canja. Al-Qur'ani ba abu ne na wasa ba, abu ne mai girman martaba, mai kuma tabbatar da daraja da ɗaukaka. Da haka ina kira ƴan uwana, mun haɗu nan ba ɓata lokacin mu muka yi ba. Lokacin mu muka kyautata a wannan zaman, to mu yi kokari mu kyauta, kuma mu dinga kula in mun zo gurin tallafa irin waɗannan bayin Allah. Na yi islamai ne, ina da su, na sani. Wallahi idan za ka yi wannan taron Allah ka yi san wahala da malamai suke sha. Sai a taru karkare da abin da za ka bayar. Walau ko da ƙanƙanar ci aini sai wani ya bada 1000 kaza, ni ya yi kaza, ka ɗauka in ne 100 ce, in naira 50 ce, in naira ce, ku bayar. Alƙur'ani ku wa malamin nan in an bashi cikin bidiyo ne, ko a gina makaranta ko ya cikin sa samu ƙarfin ciki ba da ilimi, me zai da shi ba wannan? Da haka waɗannan kalamai nake cewa ban san lokaci ba, ce ku so ɗora lokaci kan da sabbe da zarce nake so in nuna al'umma. In mun yi taro irin wannan, kan mu daina abin da za mu bayar, har ku mata a dinga kokari ana kabanta malami na Allah daga ta ce baya roƙo. Babu shakka abin sha'awa ne ganin yadda malama ta Sallah ta miƙe ta kuma buɗe bakin mayafinta domin zagayawa wajen iyaye mata don ganin sun ba da gudunmawarsu don assasa addinin Islama, kamar yadda wasu iyayen suka karkata akalarsu zuwa ilimin zamani kaɗai. Malama ta Sallah ta ci gaba da zagawa kamar yadda kuke gani da idanunku, cikin nishaɗi iyayen suke saka abin da Allah ya hore musu. Babu shakka kowa a gurin ya yi mamakin ganin yadda ta miƙe take bi inda matan suke a zaune don ganin sun yi wannan sadakatul jariya. To wannan kenan, sai mu ce Allah ya saka wa malama ta Sallah na Bilisi da alkhairi.